malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin naira ka gaban tsayawa wahala. Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, sunana Mazaji, wanda aka fi sani da Malam Hudu, jarumi a masana'antar Arewa Comedians. To wannan shahararren wakan nan mai suna Boka da Malam yana nan haka yau Alhamis, yau Laraba za mu sake shi kai tsaye a YouTube channel mai suna Ziyara TV da Amana TV. Ziyara TV da Amana TV za a saki wannan ƙayataccen wakan namu na barkwanci mai suna Boka da Malam. Za mu kalle shi tare yau misalin karfe 11 dare. Yau Laraba kenan karfe 11 dare. Ku zo mu kalle shi tare a Ziyara TV ko kuma Amana TV. Za mu kalle shi tare kuma za mu sha dariya tare. Na gode, naku Mazaje ne. Dakata, ai na san abin da ya kawo ki. Wa ya ce miki ne ni ana shigar min daki? Da aljanu magar wasa da bayan daki. Da kin sake kin shiga ba a maganin gawarki. Zauna anan kin san ba ni tambayar sunanki.